Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya annabi, ya ƙaunar annabi. Sunana na gidan Sidi wanda kuka sani da ƙanan Yas'alu. Ina muku albashir da sababbin ƙasiduna da za su fito ne a wannan watan da zai kama, wato watan ƙaramar sallah. Kuma za su zo muku ne a matsayin barka da sallah, wato 1 ga watan da zai kama na wannan sallah. Za ku samu wannan ƙasidu ne a cikin YouTube channel ɗina mai suna na gidan Sidi Jambulo. A cikinsu akwai Ahbabu tana da faɗi. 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 A cikinsu akwai shugaba ta biyu. Zuwar na gama na je wajen shugaba, sallama ta gare ka ba za a gano ka ba, sallama ta gare ka ba za a riske ka ba, sallama ta gare ka ba za a taddo ka ba. Sannan kuma a ciki da akwai waƙar jaruman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ashabu ta uku. Assalamu alaikum mahil sunubi annabi da ya kankane. Assalamu alaikum mahil kuburi waye za ya ja makka ne. Assalamu alaikum dodon manata da kusa kai gaban rabba ne. Assalamu alaikum ya kai kuwan musulunci da kai bardire. Assalamu ala na dabda Allah wallahi ba za a gano ka ba. Sannan kuma akwai annabin tsira ta ɗaya. Maulana sayyidul kauni san ka kadai shine ya zama tsira, to a ce duk san wani kama aiki san ba zai yi rana ba. Dan wana zo mu je da ka gane annabi da abiran ka ne. Hadisin da ko ka sun zo bakin kabarin dama da gayyan mu ne. To za sa je ka sai yan uwa ba zai ya da su bande ka ne. Kafin sa ba ka to kabarin ka kai shi za ya hau maka ne. In ka zo da ma'aikin mu zai ce ka sha ka da aljanna ne. In ka zo ba shi ko ta ka da kare da mun ka dan wuta ne. Ba mai kwatan kan ban da shi, ba mai cetan kan ban da shi. Ni ka zo da kaunar shi, abuwai ka yau sai ka zo da shi. Masoya annaba a ciki har da waƙar wannan gwarzon sahabin na manzon Allah, wato Khalid bin Walid. Masoya annabi, za ku iya samun wannan ƙasidun a cikin YouTube channel ɗina mai suna na gidan Sidi Jambulo. Kuma kamar yadda na faɗa muku, za su zo ne a 1 ga watan Rabiu Awwal, wato watan ƙaramar sallah, insha Allahu ranar Idi. Masoya annabi, ma'asalam. Allah ya bar mu tare a manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimun ta salima.